Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Tofa yayin da wasu suke wani irin kalamai akan Bola Ahmad Tunubu, raran waka ya dankara masa sabuwar waka. Sai ta gaba, shine gaba da Allah mu ne gaba. Gaba shine gaba. Bola Ahmad Tunubu. Gaba shine gaba. Gaba gaba shine gaba. Ashwaju. Gaba shine gaba. Tunubu. Gaba shine gaba. Raja Ahmad Tunubu. Gaba shine gaba. Gaba shine gaba. Mu da murna dare. Gaba shine gaba. Ina garba ta ci. Gaba shine gaba. Tunubu ba kauye dare. Idan kuka kasance da mu za mu samu ku cikakkiyar bidiyon nan a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon ta muka dangane, idan wannan shine ruwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da man ka dade da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like kana ku ajiye comment na ra'ayoyin ku domin cin gyara ko korafi. Ga cikakkiyar bidiyon wakan nan sai ku natsu domin kalla. Gaba shine gaba da Allah mu ne gaba. Gaba shine gaba. Bola Ahmad Tunubu. Gaba shine gaba. Gaba gaba shine gaba. Ashwaju. Gaba shine gaba. Tunubu. Gaba shine gaba. Raja Ahmad Tunubu. Gaba shine gaba. Gaba shine gaba. Mu da murna dare. Masu kwando za su yi bari na can haka shekin gari yawa to jama'a muna ƙara godiya, muna ƙara gode ma Ubangiji da wannan nasara da Allah ya bamu ta jam'iyyar APC. Allah ya kawo mana gogaggen dan takara dan siyasa. Bari in ƙara gode ma delegate a cikin wannan tun kan kuji a waka. Mun gode da wannan namijin gogaggen kawo dan siyasa wanda zai taimaki 'yan siyasa, wanda kuma ya karya lagon matiya. Wannan waka ita ce waƙar murna ta cin primary election kafin kuma a zuwa campaign. Wannan waƙar murna ce, ita ce mai suna ja gaba shine gaba, Allah shine gaba. Duk mai neman wannan waka sai ya tafi YouTube ina mai suna Dauda Kahutu Rara, zai same ta a can. Akwai kuma TikTok ina mai suna Dauda Kahutu Rara, a nan zai same ta ma. Saboda haka kuma an sa gasa, akwai wasu masoya jagaba waɗanda suka ɗauki nauyin za su ba da motoci guda 5, iPhone 13 guda 10. Insha Allah nan da sati 2 za a ba da wannan kyaututtuka. Wannan gasa za ta fara daga yau da daddare nan insha Allah. Ina fatan Allah ya ba mu rabo sa'a, kuma Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara ba mu nasara. Jagaba shine gaba, Allah shine gaba, APC ita ce gaba, Najeriya sai Tunubu. Ashwaju kuce kulle ne zai nan gaba. Duka anan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka da farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun dora. Idan kuma da mun ka dade da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi like kana ku ajiye comment na ra'ayoyin ku domin cin gyara ko korafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai anjima.